gaya ma ni tunda naga wani yanka da Cristiano Ronaldo ya magana nan fa na sama boy dai sama rawa mun shigo da zafin mu wallahi. Gaskiya ni kaina wasan gaskiya ina adawa da ku amma wasan ya burge ni. Wani abu sai ma mun haɗu da ku wannan shekaran ba za ku ja da daɗi ba wallahi. Ba za ka ga wannan mutumin da kake gani inda za ka bashi duniya da abin da yake cikin ta bare ta bayyace ma jiya da daddare ba. Wai jiya da dare ne ba zai faɗi ba. Wallahi yanda baka san yadda ka zama ko a kira shi mana. To ai shi malam jima na da Allah. Ni ba gaskiya ina da ja gaskiya ban yadda ba gaskiya sai na sa kuɗi je da daddare ne ba zai iya faɗi ba. Nawa ka sa? 1000 za mu sa. Kawo ganawa. Gaskiya ban yadda ba gaskiya mu sa 1000. Malam ga wannan fa. Nagode. Da Allah dama wai wani abu nake so na dan tambaye ka. Ina so ka ce jiya da daddare. Jiya dare. Mai gida ba haka ake so ka faɗi ba so ake ka ce jiya da daddare. Jiya dare. Ba haka ba mai gida ka ce jiya. Jiya Da daddare. dare. Boy. Gaskiya kai nusu. Moye. Ba za mu kudi na ne Kaga ba ba fara gaji din nan fa. Haka ni ko? Allah jaka abinka. To ba za ku sai an jima. Jaka abinka ya wuce. Mun gode. Alan. Na, zo mana. Yanzu kai jiya da daddare ne ba za ka yi faɗi ba jiya da daddare. Jiya da dare.